شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبعد. يوم قوام أصدر ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا متاش إنه قوانا أجيا أجيا من كي هر آية تتمانين دبيو أتكين سورة القصص. يوم قوام إذا متاش أجيا آية تتمانين دأوكو نعم آية تتمنى وإن الله تبارك وتعالى كيشيوا تلك الدار الآخرة نجعلها تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. آية تتقبع شوانا Allah tabaraka wataala ya bamu labarin wa'anda suke kwadayin irin rayuwar Karun suka waye gari suna da buri da abin da yake da shi to daga bayar suka irin halaka da ta same shi shi da gidansa gaba daya an shafe su suka ce wai lalle shi Allah ta'ala yana yalwata arziki ne ga wanda ya so sa'annan ma kuma yana kuntatawa ne ga wanda ya so da ba dan falalan Allah ta'ala akan su ba da su ma an shafe su lalle ko kamar shi wato ainihin kafiri ba zai rawuta ba saboda sun tuba daga wannan tunani da irin wannan fahimta da suka yi mummuna to sai Allah ta'ala yake ce mana anan tilkad darul akhirah lalle wancan gidan kamar ana nuna wato aljanna ana nuna lahira kuma ga aljanna ce tilkad dar wancan gidan al-akhira wanda yake na karshe wato na lahira kenan shine aljanna naj'aluha muna sanya wannan gidan ne lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi ga wa'idda ba sa son daukaka ba sa nufin daukaka a ban kasa wato ba sa nufin girman kai a ban kasa girman kai yana da hatsari duk mai misalin zarra kwatankwacin wato kwayan zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba shi sa sahabbai suka tsorata suka dimbin manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce to mutum yana son rigansa da tsafta mai kyau takalmansa mai tsafta da kyau hulansa mai tsafta da kyau wannan girman kai ne sai manzo Allah sun ce a'a Allah mai kyau ne yana son mai kyau girman kai a gaya ma gaskiya kake girman kai ka dinga rena mutane kana ganin kamar kai ka halicci kanka su wa'annan wawaye ne ba san ma me ya dace ba ka dinga taka ƙasa ka ba za ka koma ciki ba ka dinga jiji da kai mutum ya dinga jin ta'ajjub din kansa yana al'ajiban shi karan kansa yana ba kansa matsayi wanda ya cancanci a ba ma mahalicci to da ire-iren wa'annan su ne wato ainihin girman kai daga ciki ka ga gaskiya ka ki ka ce ba za ka yi ba girman kai ne wani yana cin abinci da hagu sai manzo Allah sun ce da shi ya ci da dama sai ce a ba zai iya ba saboda girman kai sai hannun ta shanye take hannun sai ta shanye tana ka girman kai ba yi da kyau kuma galibi wa'anda suka fatin da girman kai akwai malamai a cikinsu ko malamai na addini wanda shaidan ya halaka ko malamai na ilimin zamani wanda turanci ta ishe shi sai dinga girman kai wa mutane ko kuma wanda aka wa wadata na kuɗi kamar da ake bayanin Karuna a nan shi ne misali kyakkyawa wanda Allah ta'ala ya ba su duniya sai su dinga jiji da kai suna rena kowa saboda su suna da abin duniya a hannunsu
wasu kuma saboda musu kyan halitta musamman mata sai su dinga girman kai hatta wani lokaci ga mazajensu suna ganin koda an sake su take za a samu wani mai auren su sai su dinga amfani da wannan suna girman kai akan mazajensu suna hana mijin mazajensu sakat saboda irin baiwa da Allah ta'ala ya musu wasu saboda sanayya da suke da shi cikin jama'a an san su ko'ina da an cewa ne an san shi saboda sai wannan ya ƙara mai girman kai galibi wa'anda aka wa wata baiwa wata falala na musamman na kyauta wanda ya kamata su kowa a kusantan Allah da bautan Allah to sai ka samu al'amarin ya zamanto akasi to Allah tabaraka wa ta'ala ce wannan gidan da za a gadar wa mutane gobe kiyama wato cikin siffofin masu shiga aljanna la yuriduna uluwan fil ardi wato ba masu nufin son ɗaukaka ne a ban ƙasa abu na biyu wala fasada ba masu ɓarda ba ne a kan ƙasa ba sa fasadi zinace-zinace shaye-shaye kashe-kashe ba za ka same su a ciki ba ba sa ɓarna a ban ƙasa ba sa goyon bayan masu ɓarna a ban ƙasa ba sa son a yi ɓarna a ban ƙasa duk wanda ke son shimfiɗa ɓarna a ban ƙasa to ba ya da siffofin shiga wannan gidan la yuriduna uluwan wala fasada abubuwa guda biyu a wannan ayan ba girman kai ba fasadi annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sauki cikin lamuransa komai nasa akwai sauki a cikin gidansa yana da sauki in ka gama amalansa da matansa yana da sauki hatta matansa yake ayyuka na gida wanda mata ke yi hadisai sun zo da Aisha ta rawaito cewa idan yana tare da mu a gida yana taya mu aikin gida kamar su shara kamar su girki amma idan an kira sallah sai zanto kamar bai san mu ba mu san shi ba saboda Allah ya kira shi sai masallaci sannan a cikin jama'a sahabbai yana da sauki shi sa sahabbai suka wato suka suke da yawan soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so mutane dama sun fi son mutum mai saukin hali mutane ba san mai girman kai koda suna moran abin da yake da shi idan sun keɓanta sai su zage shi saboda ɗan adam ba ya son a mai girman kai koda koshi yana yi za ka samu waɗanda suke da girman kai cikin masu mulki da kuɗi idan an masu wani abu na girman kai to ka shiga wa wani ne muka haɗa shi ko gaishe ne bai ba to zai gane kuransa kenan ɗan geron da ake aika mai da masara ba za a aika mashi ba sai ya zo ya tuba ya ce a ran nan da muka haɗa nan abin nan ai ban ganka ba ne to nan ne ya tuba amma ba haka ba duk ɗan agaji da ake mai sai a yanke saboda masu girman kai haka suke su ba su a yi musu amma su masu yi wa mutane ne akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam wani cikin arab ya zo ya kama rigansa ya shaƙe shi ta baya ya ce ka bani a cikin dukiyar da aka baka na Allah a cikin sahabbai kaga da irin shugabanninmu ne yanzu cinye shi za a ɗanye annabi sai ya ce a je baitul mali a samu wani abu a bashi akwai wanda ya mai mummunan mu'amala na tambayan bashi a cikin jama'a na walakanci sai na umar ya ce zan fidda kansa ya ce a ka yi min nasiha in biya bashin da ke kaina shi kuma ka yi min nasiha ya nemi haƙƙinsa na bashi cikin mutunci a cikin jama'a sakamakon sun mai sauki ne yana da sauki cikin mu'amalar sallallahu alaihi wasallam har da makiyansa yana da sauki wajen mu'amala da su da kafirai da ya zama da su a makka yana da sauki wajen mu'amala da su a madina da munafukai ma yana da sauki wajen mu'amala da su abdullahi bin sulul da aka gane bayan yakin badr aka gane babban munafiki ne shi ya kulla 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 da mutanen makka har yakin da aka yi ɗansa abdullahi ya ce zai fidda kan ubansa saboda an gano shi ke kulla manzo Allah san shari
manzo Allah sassan ya hana shi yana mai hana uban shiga madina to da kuma musulmin mutum ne mai sauki cikin mu'amalarsa duk musulmi na kwarai dole ya zamanto mai sauki a mu'amalarsa da iyalansa a mu'amalarsa da ƴaƴansa a mu'amalarsa da makwabta da mutane gabaki daya kar ya zanto mai tsanani mai jiji da kansa mai ganin babu kamar sa Allah tabaraka wa ta'ala ce wal aqibatu lil muttaqin sa'annan wannan gidan na karshe yana ga wato masu jin tsoron Allah karshen al'amura gabaki daya yana ga masu tsoron Allah masu tsoron Allah sune za su mori wato karshen rayuwa sune Allah tabaraka wa ta'ala zai musu sakayya na abinda suka yi na juriya na hakuri shi sa malamai yawancin su daga cikin su akwai At-Tabari yace abinda ake nufi aljanna za a bama wato ainihin masu wato tsoron Allah shine karshen al'amari ba duniya bane karshen al'amari a ma karshen al'amari sune masu shiga aljanna kuma in sun shiga shikenan ba za su fita ba shine karshen al'amari nan duniya duk abin da gani akwai sauran shi duk abin da mutum yayi to akwai sakamakon shi to karshen al'amari shiga aljanna Allah ya sa mu na ciki na'am in continuation with our tafsir of this year from the Muslim Community Center Jowa Mosque Wuse Abuja we are starting from verse 83 of Surah Al-Qasas after having heard the story of Qarun and how he behaved arrogantly and refused to accept the message of Allah through Musa alayhi salatu wasalam refused to recognize the favor of Allah the Most High for making him rich rather he attributed the reason why he was rich to the knowledge of the transacting business that he had in the end he defies accepting the advice of the righteous people of his generation in the end Allah the Most High destroyed him he made the earth to sink with him and his mansion then after having heard that Allah the Most High says tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wa la fasada that home of the akhirah of the day of qiyamah naj'aluha we assign it we allocate it to those people who la yuriduna 'uluwan fil ard those who do not desire exaltedness on the earth wala fasada and no corruption this is the quality of the people who are going to be allocated paradise by Allah subhanahu wa ta'ala on the day of qiyamah not like people like Qarun so the verse clearly discourage and prohibit one to be ignorant to be arrogant Allah the Most High has forbidden arrogance and it is counted as one of the grievous sins which are punishable in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala and arrogance is for one to reject the truth he knows that a particular thing is true he refuses to take it because of maybe a position he has or something of that nature and it is part of arrogance for one to look down upon people especially the masses who are not rich he does not consider them with any position he does not see them as even human being he just see them as nothing they count nothing in the society they contribute nothing in the society therefore they deserve no recognition they deserve no respect and they deserve no honor from him these are signs of one being an arrogant person and usually and most unfortunate it is those people who have been honored and favored by Allah subhanahu wa ta'ala in one way or the other they are those who are normally arrogant if Allah subhanahu wa ta'ala gives position to an individual he feel as if it is his struggle it is his own making that's why he become powerful not knowing that it is Allah subhanahu wa ta'ala who chooses him among millions of his servants to put him to trial with that power
So also if Allah the Most High makes an individual rich, this also leads so many to being arrogant, just as Qarun did. So they look down upon people, they think that anybody who is not rich is just someone who is not supposed to be recognized, who is not supposed to be respected, neither being given any honor in the society. So instead of Allah's favor that he bestowed on you without any effort you made, because so many people are there making effort together with you, even before you are born, Allah the Most High did not make them rich, but he makes you rich. You should recognize that as a favor from Allah, and then you should humble yourself before Allah and humble yourself before the creatures of Allah subhanahu wa ta'ala. So also if Allah the Most High creates a person to be beautiful, especially women, or handsome if it's a man, you see that woman being arrogant to her husband, because she feels that maybe if there are two or three or more, she looks more beautiful than they are, therefore she will be arrogant. So if Allah the Most High favors an individual, he won't see him being humble to Allah the Most High, then Allah will increase him in that favor. But if he rejects, he became arrogant, then Allah the Most High will deal with him. So the house of the hereafter, that is the paradise, is being allocated by Allah subhanahu wa ta'ala to those people who are humble, not those who desire exaltedness on the earth or who perpetrate acts of corruption on the earth. We have a model to take from the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, who, despite being the best of Allah's creature, despite having everything the best, but the Prophet sallallahu alaihi wasallam was humble. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. الله تعالى يقول من جاء بالسيئة بالحسنة فله خير منها. دوّد يذود أيكي نجري. Al-Hasana, kyakkyawan aiki, falahu khairun minha, za a bashi mafi alkhairi na da abin da ya kawo. Kaga da sai a ce in alheri za a bashi alheri, za a mashi mafi alkhairi. Shi sa sakamakon Allah tabaraka wa ta'ala wajen alkhairi rubanya shi ake yi. Ya zo da alkhairi daya, sai a bashi mafi alkhairi, ko a bashi goma, ko a bashi dari, ko a bashi dubu. Ko a bashi miliyan, in Allah ya ga dama ya bashi biliyan. Khairun minha ya danganci yadda Allah ta'ala ya ce a ba mutum. Amma duk wanda ya zo da alkhairi, to yana da mafi kyawun abin da ya gabatar. Shi yasa wannan sallan da muke sau biyar a yi ne, idan mun yi biyar ladan 50 za a ba mu. Domin lokacin da manzo sun je karbo sallah 50 ya karbo. 50 ya karbo farillan sallah. Da ba dan Allah ya mana sauki ba da har sallah 50 zamu dinga yi a kowane ne. Kaga sai ka raba mintoci nawa kowane sallah. Kaga ƙaryan zama a office ai ya ƙare. Da kuma kan makalewa a kasuwa. Da kullun kana masallaci. Tunda in ka raba awa 24 zuwa 50 duk minti 25 sai ka yi sallah. Na farilla ba na nafila. Kaga kenan kana cikin alwala kenan ma bacci babu shi. In ku aka ce a maida su da rana ne da dare ka huta, to duk minti 12 da rabi sai ka yi sallan farilla. Ta kafin ka ƙara wannan an kira ina ladan yake, ina ga ladan bayana. To da duk minti 10 sai an kira sallah. Sai Allah ta'ala ya mana sauki. Annabi sai karbo 50 zai taho da su, ya samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yace yaya, yace sallah 50, yace ba za su iya ba, ko ma a rage maka. Ya koma aka rage 5, ya sake dawowa ya ce yaya, ya ce 45, ya ce ko ba, ya koma aka rage 40, 35, 30, 25, 20, 25, 15, 10, 5 ɗin ma da ya zo wuce wajen Annabi Musa ce koma a rage. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ina jin kunyan na koma, in ce a sake ragewa sau 9. To aka ce to ya je da su 5 ɗin, amma za a ba mu ladan 50.
kaga wani abu sai Allah ta bada kota man ja'a bil hasana falahu khairun in kai sallah biyar za a baka ladan 50 ayi haka wannan azumin da muke idan mun yi wata daya za a ba mu ladan mun yi azumi wata goma za a ba mu idan kai kwana 6 kuma a shawwal kwana 60 wata biyu kenan kwana 60 in kwana 6 kai za a baka ladan na kwana 60 ne wata biyu kenan kaga an kara da goma da wata biyu wata goma sha duk wanda ya ramadana ya bibiya da 6 a shawwal za a bashi ladan yayi shekara gaba daya na azumi kisa al'umma annabi Muhammad sallallahu muna cikin aljanna kawai jira ake mutum mala'ika fidda ranka sai akai ka aljanna Allah kai mu gaba daya ai kaga amin din yana da karfi to shi yasa Allah ta'ala yana son mu da alkhairi Allah ya mana sauki addini yusuf addinin musulunci sauki ne da shi daga cikin irin wayannan ayoyin wanda zaka same su kai tsaye suna bayanin irin yanda Allah ta'ala ke son mana aljanna man ja'a bil hasanati falahu khairun minna duk wanda yazo da kikkiawa za a bashi mafi kyau wa man ja'a bis sayyi'ati duk wanda yazo kuma da mugun aiki mummunan aiki fala yuzza ba za a sakan ya mashi ba alladhina amilu sayyi'ati ba za a sakan ya mashi ba da wanda suka yi miyagun aiki ayan tana da balaga domin da an biyo tsarin sai a ce to idan kai mummuna za a sakan ya maka da munana haka ya kamata tunda idan kai kyakkyawa daya za a sakan ya maka da kyawawa to idan kai mummuna ya kamata a sakan ya maka da munana sai Allah ta'ala ce ba za mu sakan ya wanda suka yi mummuna ba ba za mu sakan ya wanda ya yi mummuna ba da munana ba za mu yi haka ba idan ka duba a sigan larabci sayyi'a kwaya daya sai Allah ta'ala ce ba za mu sakan ya bashi bar sayyi'at a ba za mu yi haka ba ma'anan ayan shine wanda ya mummuna ba za mu biya shi da munana ba wanda ya mugu ba za mu biya shi da miyagu ba ya za a yi to illa ma kanu ya maluna sai abin da suka aikata kawai za mu ba su bi ma'ana idan mutum ya mummuna daya to mummuna daya za a bashi illa ma kanu ya maluna in yi mummuna biyu biyu in yi uku uku in yi hudu hudu amma ba za a rubanya mashi ba kaga Allah ta'ala ya kawo mana sauki shi sa duk wanda kaga ya kai kansa wuta yana musulmi shi ya jawo amma duk kofofin da zai shiga aljanna an buɗe mishi shi sa manzon Allah sun ki gaya wa sahabbai yace kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba qalu man ya aba ya rasulullah qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba yace dukkan al'umma ta gaba daya da ku sahabbai da wanda za su zo a bayan ku duka za su shiga aljanna an ji rasulullah wannan shine bishara wannan shine iya magana wannan shine kwadaitar da mutane kullun ka jawo mutane jiki ba ka ce ƴan wuta ne ba kar mutun ya saba da jefa mutane cikin halaka cikin barna cikin wahala kullun ka sa mutane cikin alkhairi sai dai idan sun ki alkhairi yace dukkan al'ummarsa za su ga aljanna sahabbai duk suka ji dadi sai ce sai dai wanda yake kaga magana ba ta kare ba an ce amin yace to sai dai wanda yake suka ce ya rasulullah waye zai ki wa zai ji aljanna yake yace to wanda ya bin biyayya an ji rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna wanda kuma yake shine wanda ya saba mai sabawa shine wanda yake mai bi shine wanda ya so Allah ya sa mu cikin masu bi na'am Allah subhanahu wa ta'ala rewards wonderfully and beautifully for those who do righteous deed he says whoever comes with one good deed falahu khairun minha he has better than it in the sight of Allah the most high if you perform any good deed one then Allah subhanahu wa ta'ala will give you better how many fold Allah the most high knows better how many times it is going to be multiplied only Allah subhanahu wa ta'ala knows only that you should know that whenever you produce something good towards Allah subhanahu wa ta'ala or you present something good on the day of qiyamah before Allah the most high then you will have better than that goodness you presented wa man jaa bi sayyi'ati and he who comes with bad deeds with an evil deed on the day of qiyamah fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun
Allah the Most High says, those who produce or present sayyat, evil deed, are not going to be recompensed except in the like manner what they have been doing. If you do an evil deed, you are going to be given a sin of one evil deed. So this means that Muslims are lucky personalities. They are loved by Allah subhanahu wa ta'ala for doing a slight good deed, and then it attracts manifold goodness in the sight of Allah. For example, the prayer we are observing. Originally, when the prayer was made compulsory by Allah subhanahu wa ta'ala, it was 50 prayers that were made obligatory for us to be observing. So within 24 hours, we must observe 50 prayers. And this will be very heavy on us. We will not be able to sustain it. So when the Prophet sallallahu alaihi wasallam was given 50 prayers to bring to us and to teach us, to teach us when and at the intervals we are going to observe them, he met Musa alayhi salatu wasalam, alhamdulillah, we are lucky. Then Musa asked him what happened between him and Allah subhanahu wa ta'ala. He informed him that Allah the Most High commanded him and his ummah to be observing 50 prayers daily. He told him that he should go back and ask for concession, reduction, because Musa alayhi salatu wasalam said that he knew that his ummah would not be able to observe 50 prayers within 24 hours. The Prophet sallallahu alaihi wasallam continued going between Allah subhanahu wa ta'ala and Musa until those prayers were reduced to 5 daily prayers, which we are observing today. And even these 5 daily prayers, many of us are not able to safeguard them the way Allah the Most High wants it. Raduka ila ma'ad malamai sun kasu kashi biyu akan ina ne zai za a komar da shi, ina ake nufi da za a mai da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wasu su ne mafi rinjaye, suka ce Allah ya mai alkawarin zai dawo da shi Makka. Shi ne ma'ad, daman shi ne gidansa, shi ne garinsu, na aka haife shi, na ya girma mutanen Makka suka kore shi na cikin Makka. Kuma da ya fita daga Makka, san da ya duyu Makka ya yi magana da Makka, ya ce da ba dan an fidda ni a cikinki ba, Makka ita ce mafi soyuwan waje a gare ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana son Makka, amma saboda sharrin mutanen Makka na wannan lokaci, da kuma irin kafircinsu da bauta wa gumakansu, da irin azaba da suka sahabbansa da shi ma suka sa shi a gaba, wannan yasa ya bar wato ainihin Makka da kulle-kulle na cewa za a kashe shi ko a daure shi ko a kore shi. Wannan shi yasa Allah ta'ala ya mai izini cewa ya bar Makka. Amma manzo sun san yana son Makka, to Allah ta'ala sai mai alkawari cewa za a dawo da shi Makka. Wasu malamai suka ce za a dawo da shi lahira, za a koma da shi wajen Allah ta'ala gobe kiyama, daman daga can yake kuma zai koma can. Mafi rinjayen ma'ana shi ne alkawarin da aka mai cewa za a maida shi Makka, kuma Allah ta'ala ya maida shi Makka. Inna fatana laka fatahan mubina, Allah ya mashi buɗi, buɗi wanda ke mai girma a bayyane. Sai ga mutanen Makka sun zo a kaskance, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi galaba a kansu. Kuma kaga saboda saukin kan manzon sallallahu alaihi wasallam da karamcinsa, bayan ya yi galaba akan mutanen Makka sai tara su, yace me kuke zato zan yi da ku a yau? Ai kaga da wannan rama zai, tunda an kashe waɗansu, wasu an kona su, waɗansu an kore su, shi karan kansa ba a bashi zaman lafiya ba. Suka ce an mun san kai mutumin kirki, ɗan mutanen kirki mai karamci, wannan karamcin mun san za mu na shi. Sai annabi sun ce su je izhabu antum tulaka, ku je an yafe mu. Wani abin sai manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda yafiya da girda wato ainihin da karamta mutane, to an ko dawo da shi Makka. Wannan ayan ita ce yawanci cikin malamai, irin malaman mu na gida, sai su karanta mutum idan zai tafiya. In ka zo neman addu'a za ka yi tafiya, sai a ce innal ladhi farada alayka alquran laraduka ila ma'ad, da ka je kuma za ka dawo. Wani malami daga Kudu yake gaya min shekaran jiya, yace wannan aya idan an karanta ta, to idan ka je Makka dole za ka dawo. Ko da ana mutuwa a Makka ba za ka mutu a can, ba za ka dawo gida. To wannan ba gaskiya ba ne.
inda duk Allah ya rubuta mutun zai mutu nan zai mutu eh tafa'uli ne kawai irin na malamai amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam nasa amma alƙawari ne daga Allah ta'ala cewa za a dawo da shi makka ba dole bane dan ka karanta wannan ayan in an kore ka a garin ku a dawo da kai Allah tabaaraka wa ta'ala ce kul ga musu rabbi a'lamu ubangiji na shine mafi sani man jaa bil huda wadda yazo da wato shiriya Allah ta'ala shi ya san waye zo shine mafi sannin waye zo da shiriya domin akwai jayayya a makka na cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ba akan shiriya yake ba su masu gumaka su ne akan shiriya to Allah shi yafi sanin wanda yake akan shiriya wa man huwa fi dhalalin mubin kuma Allah shine mafi sanin wanda yake kan wato ainihin bata wanda yake a bayyane Allah shi yafi kowa sanin haka Allah ya san cewa waɗanda suke akan turban musulunci su ne mafi dacewa akan shiriya wanda suke bauta wa gumaka su ne shirka su ne ainihin wato ainihin akan bata Allah ta'ala ya san da wannan to haka kar mutum ya damu dan kana kan shiriya ana ma dariya ana ma gwalo ana kai ba kauye ne ana ga ba gane ba ana ga ba ka dace ba to kabar waɗannan mutanen Allah ya san kai ne akan shiriya ka tsayu akan shiriya kar ka bar shiriya ka kabanta su komin yawan mutane akan halaka halaka sunanta halaka ba za ta zama to shiriya ba duk yadda za a yi kwalliya ga barna da za a yi kwalliya ga sabo to kai kar ka yadda ka bi su ka tsayu akan abin da Allah ta'ala ce shine shiriya kuma ka shiryu domin za ka samu zamani na caccanzawa abubuwa na barna wanda kowa san barna ne sai ya zamanto shi ne abin kwalliya kowa na yayinsa wanda ma bai yi ba ana ganinsa kamar ba kawai to kar ka damu da wannan ka tsayu akan abin da ka sani na gaskiya Allah ya sa mu dace The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam as we know was born in Mecca. However, by the time he came with the message of Islam, then his people hate him and they forced him outside of Mecca. They made him to migrate to Medina. So when the Prophet sallallahu alaihi wasallam was at the outskirts of Mecca, he looked at Mecca. He was thinking deeply about Mecca, his hometown, and this was the town that he was forced out. Then he felt bad, saying that Mecca is the best place on the earth that he loves. If not, he was forced out, he wouldn't have lived in any other place. Immediately, this verse was revealed to the Prophet to confirm to him that Allah the Most High will indeed bring him back to Mecca. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Indeed, الذي فرض عليك القرآن. He who made Quran compulsory upon you, or who imposed Quran upon you, that is Allah subhanahu wa ta'ala, who sent down the Quran on you, and he made it a duty for you to teach your companions and also extend the message of the Quran to your people, then this being لَرَادُّكَ إِلَى مَعَاد will definitely bring you back to your hometown. Scholars said Ma'ad refers to his hometown, that is Mecca. He was forced out, but Allah subhanahu wa ta'ala gave him glad tidings that a day will come when Allah the Most High will bring you back to your hometown. Some say it is day of Qiyamah. Allah will take him back to the day of Qiyamah. So, and Allah the Most High fulfilled this promise. Allah gave victory to the Messenger sallallahu alaihi wasallam. He conquered the Mecca and they became slaves under the in the hand of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And then he asked them what they were anticipating, what they were thinking that he will, how did they think he will treat them. So they said, you were our brother, the son of our brother, so you should forgive us. The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, all of you should go, you have been pardoned. So this shows the personality of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. If it were somebody, he will ask them to be dealt with or their heads to be chopped off. So Allah says, inna fatahna laka fatah mubina, we have indeed give you a victory, a manifest victory by conquering Mecca, and now it has come under the
control of the Prophet sallallahu alayhi wasallam. Allah says, O Rabbi a'lamu man ja'a bil huda wa man huwa fi dhalal mubin. And tell them, because they were accusing the Prophet sallallahu alayhi wasallam that he came and misled people from the right guidance. Meaning, the idol worshipping and all acts of ignorance was the right guidance as far as they were concerned. So Allah says, tell them, O Messenger of Allah, Rabbi A'lam, my Lord, Allah the Most High, is the most knowing of he who comes with truth and he who is in manifest error. So since Allah the Most High is the most knowing, really he knows that you, Messenger of Allah, you are the one who comes with truth, guidance, and they are those in manifest error. So therefore, try and find guidance. Go along with it. No matter how you are being blamed or condemned, no matter how much people are saying that you are fundamentalist or you are extremist or whatever, if you know what you are doing is the true teaching of religion. You are not extreme as far as the meaning of extremism is concerned in Islam, then you should go ahead and continue practicing your religion. However, if you are really extreme from the understanding of Islam, then extremism has no place in Islam. So Allah knows who is on the right guidance and who is in a manifest error. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. الله تبارك وتعالى وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك. كيدا من بك كسانشي مي باتن أسوكر مكدونا لتهم با Annabi sallallahu alaihi wasallam ba addu'a yayi ba ni cewa a bashi manzanci ba a dama manzanci da annabta Allah ta'ala ke zaben wanda yake so saboda ba addu'a ne yake kawo shi ba zabi ne na Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ga dama sai zaba cikin annabawansa saboda matsayi ne babba wanda Allah ta'ala ke ba wanda yake so a cikin bayi shi bai taba zata ba bai kuma nema ba bai zata ba bai nema ba ba fata yayi ba وَمَا كُنْتَ تَرْجُو أَنْ يُلْقَى إِلَيْكَ الْكِتَابُ بَكَتَبَ زَتَابَ إِلَّا رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ وَأَنَّ الرَّحْمَةَ شَدَكَ أُبَنْجِدِنْكَ أَلَّا يَبَاكَ أَلَّا نَيْبَاشِ وَأَنَّ الرَّحْمَةَ بَاو مِي مَطَيْكَ مَا رَسُولُ اللَّهِ صلى الله عليه بَابُشِي أَشْكِنْ عَدَمْ بَابُشِي وَلَا جِنُّ بَابُشِي أَشْكِنْ أَنَّ بَا مَا بَابُ كَمِنْشِي شِينِ اللَّمْبُوَان مَنْزَنْ أَلَّا صلى الله عليه وسلم بَعْتَبَ إِيْوَ بَكُمَ ذَا أَمَيْمِي تَابَ مَطَيْنْ سَيَاوُتِ يَدَ كُوَايْكِ تُنَانِ Allah kadai ya san irin abin da ya bashi na makami. Shi yasa babu wani addini da zaka yi Allah ya karba sai kai koyi da Rasulullahi komin kyawun addinin. Komin kyawun addinin, komin karatun da kai, komin sujud da kai dole ne sai kai koyi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da zaka yi sallah mafi girman ibada banda tauhidi, ka zo kai sallah ba yadda yake ba. Kai sallan azhar rak'a 16. Kaga kai hudu sau hudu kenan. Allah ba zai karba ba da karatun Qur'ani da kai da nutsuwanka da sujudanka duka ba za ka karba ba saboda ba kai koyi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam matsayi ne babba wanda Allah ya bashi rahama ce daga Allah fala takunna zahiran lil kafirin Allah ta'ala ce to kai annabi sallallahu alaihi wasallam kar ka kasance cikin masu taimakawa kafirai kar ka taimaka musu kar ka bi al'adunsu kar ka bi aqidunsu kar ka so wani abun su wanda yake ba namu ba ke baka musu ba sai ka dauki kudi ka basu ba hasali ka dauki kudi ka basu lokacin bukatun su wannan ba ta maka musu bane kana neman yardan Allah ne amma duk wani abu na al'ada su na addinin su to ba kai bashi kar rada zaka aure da yar katije ta saka wani farin riga tana jan rigun abin nan tana jan riga a ƙasa rabin kilomita da kirjinta a waje ga kanta da attachment ga jama'a sun jago wannan ba al'adar mu bane taimaka musu ne idan gai yana cikin ka saba mu wannan aya duk wani abu na al'ada su yake ba namu ba to kare burge ka amma idan suka shiga yanayi na bukata na dan adam ka taimaka musu ba shi ake nufi ba ana nufin addinin su ne addinin mu
kuma kai karka zagi nasu addinin shar'a ba ta yadda da kai ba cewa kai ka abin nan ka zagi nasu a ba ruwanka duk abin da aka ce naka ne al'ada kai farin ciki da shi kai tinkawo da shi kuma kai a gaban kowa amma ba nasu ba in sai ka samu ana auratayya na ƴaƴanmu musulmai da kannanmu ana yin irin al'adarsu ka gama ci ta zo gaban jama'a kirjinta a buɗe kanta a buɗe ta sa wani dogon riga yana jan ƙasa al'adarsu ce ba namu ba yana cikin taimaka musu wala takunanna zahiran lil mushrik lil kafirin kar ka zamanto mai agaza musu na'am wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab the message given to the prophet sallallahu alaihi wasallam was by Allah's choice. Allah the Most High screened the whole world and chose his messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam with this great task. The Prophet sallallahu alaihi wasallam was not anticipating to be made as one of the messengers of Allah. Therefore it is a special favor for him and then everyone should recognize it as such. وَمَا كُنْتَ تَرْجُوا أَنْ يُلْقَى إِلَيْكَ الْكِتَابُ إِلَّا رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ You were not anticipating. You were not thinking that the book, that is the Quran, will be conveyed unto you, will be given to you in order to transmit to people to preach to them. إِلَّا رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ Except that it was a mercy from Allah subhanahu wa ta'ala who chooses you to be one of his messengers, rather the best of Allah's creations and the best of Allah's messengers. فَلَا تَكُونَنَّ ظَهِيرًا لِلْكَافِرِينَ Therefore, do not be ظَهِيرًا an assistant to those who disbelieve. Any act of disbelief, then you should not support it, you should not go by it, and you should not be found doing it. وَلَا يَصُدُّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ بَعْدَ إِذْ أُنْزِلَتْ إِلَيْكَ وَادْعُ إِلَى رَبِّكَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ Allah ta'ala yace wala yasuddunnaka an ayati Allah ba'd iz unzilat ilayka kada ka bari su yi shamaki tsakaninka da ayoyin Allah kar ka bari su katange ka kar ka bari su hana ka bin ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala ba'd iz unzilat ilayka bayan an saukar da wa'annan ayoyin zuwa gare ka kada wani ya hana ka bin alqur'ani mai girma shi Allah ta'ala ya saukar gare ka domin ya zamanto wato ainihin shiriya yi bari duk yana daga ciki to kar ka ajiye shi ka dauki wani abin da ba duk abin da za su yi kai dai ka bi alqur'ani mai girma shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bi alqur'ani sau da kawa shi yasa da aka tambayi Aisha radiyallahu anha menene dabi'un annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tace ya kasance dabi'unsa kana khulquhu alqur'an idan kana neman dabi'un manzo sallallahu alaihi wasallam ka dauko alqur'ani ka bude duk abin da gani a ciki to zaka samu a aikin sa to haka yake kamata ga al'umma wad'u ila rabbika kai kira zuwa ga tafarkin ubangijinka ka kira jama'a ka ga musu gaskiya ka kira su kira mai kyau wad'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasan kai kira da hikima da kuma wa'azi wanda yake mai dacewa mai kama hankali wala takunanna minal mushrikin kada kai da kasance cikin wato ainihin masu hada wanda Allah cikin bauta su ne mushrikai na'am then Allah the most high warned the prophet sallallahu alaihi wasallam that do not let the kuffar to avert you from the ayat from the verses of Allah subhanahu wa ta'ala from the command of Allah the most high do not allow them to change your direction towards their own tradition. Ba'da idh unzilat ilayk, after all those verses have been sent unto you, commanding you to do this is the right thing and also forbidding you from doing the wrong thing. So don't allow them to avert you from the teachings of the verses of Allah which have been sent down unto you. Wad'u ila rabbik, and you should invite people to your Lord, that is to believe in Allah and to worship Him. Udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mu'izati al hasana. When you are inviting people to the way of Allah, you should do that with the wisdom, as Allah the Most High commanded. Wal mu'izati al hasana, and good preaching and admonishing,
Do not be condemning and blackmailing people in the name of inviting them to Allah subhanahu wa ta'ala. Rather, invite them with a hikmah. وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ Never should you allow yourself to be among the polytheists, those who join Allah subhanahu wa ta'ala with other partners in terms of worship. وَلَا تَدَعُ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ إِلَّا وَجَهَهُ له الحكم وإليه ترجعون. قالت علاج ولا تدوم الله إلها آخر. كرك يدا ككرايو الله تبارك وتعالى وجنب وتاك هذا شدوا النساء. يوا الله تبارك وتعالى بيدا هذا شدوا النبا. بيدا أمي كيش يابا. شيشي كتئك باب أبو كنت رأي أتاربش. شكرها لجس مي دكسا يسوق الدلوا. Ya fidda sarrai ya halice mu da aljannu da mala'iku da kowa da komai halittun Allah ne tabaraka wa ta'ala to bai da da shi da wani cikin abin da ya halitta musulmi ya kiyaye wannan bangaren hada wani da Allah tabaraka wa ta'ala shine shirka Allah bai yafi wanda ya mutu yana wannan sai Allah ta'ala ya ce la ilaha illahu babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya idan ba Allah ba kullu shay'in halikun illa wajha duk abinda ka sani mai halaka ne duk abinda ka sani zai zo karshe sai fuskan sa tabaraka wa ta'ala malamai suka ce sai shi Allah tabaraka wa ta'ala shine kadai zai sawa kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram komai zai kare in banda shi din Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai zai zama to ya saura hatta malaikan daukar rai shi ma za a dauki ransa idan ya kare ya dauki na kowa zai ga Allah an gama sai a ce to kai ma kuma sai za a fidda naka za a fidda na kowa ba wanda zai saurara in ba Allah tabaraka wa ta'ala sannan Allah ta'ala ya tabbatar wa kansa siffa na fuska anan wajaha Allah yana da fuska irin wanda ya dace da shi baka isa ka ce ga yanayin sa ba shi kadai ya san yadda yake kai baka san yadda yake ba a fuskan sa amma fuska wanda ya dace da yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake son mu kansa shi sa duk sufofin sa da yake ambatawa wanda mutane ke da su yawanci zaka samu mutane wanda ba su karantu da kyau ba sai su danga korewa kamar sai ka ce a bai da fuska dan kar a kamanta shi da fuskokin mu to wannan kuma shi ma wani tashin hankali ne domin shi ya tabbatar wa kansa shi kuma kai kamo ka ce a wani za a dauka a ciki abinda ya kamata duk abinda yace yana da shi ka ce yana da shi amma shi ya bar wa kansa ne yanda abin yake wannan shine mafi sauki in yace yana da hannu kace eh yana da hannu amma irin yanda ya dace da shi ba irin hannunka ba ai ko mu halittun da yi kana hannunka da hannun giwa ai shi ma hannu ne kana da hannunka da hannun abin nan kiyashi ko sauro ai shi ma nana yana da fuska sauro ka hada da naka bayyuwa amma duk sunan abin fuska saka Allah ta'ala yana da shi amma yadda ya dace da shi laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir babu abin da ke kama da shi amma shi Allah tabaraka wa ta'ala mai ji ne sa'annan mai gani jin sa ma ba irin jin mu ba ganin sa ma ba irin ganin mu ba saka ba za ka kore mashi gani ba in kore mar gani ka ka makantar da shi amma ka tabbatar mai da gani amma ka ce yadda ya dace da irin matsayin sa ka tabbatar mai da ji dan ba kurma bane ba kuma irin ji na da jin ka ba wanda yanzu ba baka jin abin da ake a gidanka kuma kana da kunni ko da kunnan ka kato ne kuwa to saboda haka shi ji ne daban kai a cikin mutanen ma wani kunnan sa yafi sauran ji wani yana dan matsalan kunni sai ka dan kara murya ya ji abin da kake bari ko ta yi kunnan sa ma kato to ne saboda haka shi Allah tabaraka wa ta'ala duk siffan da ya wasu ta kansa da shi to ka tabbatar mashi da shi shine zaman lafiya sa'annan ka kara da cewa babu irin sa laysa kamithlihi shay babu kamar irin ba ma kar ma ka hararo dan ba za ka yi hararowa ba abinda sa ko za ka yi hararowa dan baka taba ganin sa ba sai abin da gani ne akake iya kamantawa to Allah ya sa mu dace to shi kadai zai saura lahul hukum hukunci na Allah ne wa ilayhi turja'un dukkanin mu za mu koma wajen sa Allah ya sa mu koma da alkhairi in conclusion the last verse of the surah warn us against associating partner unto Allah the Most High.
Allah says, وَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرٍ. Do not invoke, do not worship together with Allah subhanahu wa ta'ala any other deity, any other object that is being worshipped by Allah. You as a Muslim, don't allow, never should you worship that object along with Allah subhanahu wa ta'ala. Meaning you should worship Allah the Most High alone, because He is the only one who deserves to be worshipped. La ilaha illa huwa. There is no deity worthy of being worshipped except Him alone, Allah the Most High. Kullu shay'in halikun illa wajha. Everything, every creation, the one you see and the one you cannot see, halikun, will perish, they will get destroyed, illa wajhahu, except His face, that is the face of Allah the Most High. Lahul hukum, to Him belong, His is the judgment. Wa ilayhi turja'un, and unto Him you are going to be taken back, you are going to be returned, whether you like it or not, you are going to be returned to Allah the Most High. So from the verse, Allah the Most High is the only one who deserves to be worshipped. No one, no matter how influential He is, or it is a creature of Allah the Most High. Therefore, something that does not create itself, cannot create another thing, then it does not deserve to be worshipped. It's being sustained by Allah the Most High. Therefore, He is the perpetual who deserves to be worshipped by all. So, Allah confirms to Himself a wajh, a face. So, the safe side you should take as a Muslim is that you should confirm what Allah the Most High confirms to Himself. Because we do not know Allah except the way Allah subhanahu wa ta'ala describes Himself to us. He says He has wajh, then you say He does not have. What do you mean? So in trying to purify Allah the Most High against maybe having or sharing a particular shape with His creators, then you fall into another bigger trouble. So the safe side of it is that you say Allah subhanahu wa ta'ala has face the way that fits His sovereignty. Even your face is not the same like the face of mosquito. A mosquito has a face. It's not the same like the face of a goat. It has a face. So He confirms Himself to have a face, then you attribute to it Him, but don't ever imagine that how does the face of Allah the Most High looks like? Does it look like my own? Or does it look like, no. لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ. Nothing is unlike Allah the Most High, but Allah is Sami. Still He confirms another attribute and quality to Himself by saying that He is Sami. He is all hearing. Al-Basir, all seeing. Yes, we see, but our sight is what is limited. You can't see beyond this door when it has been locked. Even if it is open, just a flat land, there's limit that your sight can see. You cannot see what is happening in your house. You cannot hear what is happening in your house. But Allah subhanahu wa ta'ala knows, hears whatever is happening wherever across the globe, everywhere at all. So Allah the Most High is everlasting. Allah is mighty. Allah is the owner of sovereignty. This comes the end of this surah, Al-Qasas. May Allah subhanahu wa ta'ala give us good understanding of what we have read, and also enable us to practice the commands, and enable us to stay away from the prohibitions we read in the surah and all other verses of the glorious Quran. Iya magana ko suka ce dan Juma ni da dan Jummai ina masu sha'awar sayan damfara damfaran gidaje na zamani na ajin karshe tsakatsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungurburki daidai na Properties Limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na Properties Limited sun hada da na Properties Develop Site dake Kado District babban birnin tarayyar Najeriya a
Abuja sa'annan New Complex dake area can Abuja SHM Complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water Complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial Complex dake idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Nigeria Abuja sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Nigeria sai MKK Plaza dake Goda Abuja Nigeria da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0808255999 ko kuwa akan 0803565639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited